in kamar da su za su ganin sun ba da gara da za ga ruwa gidan da fada a wuri kamar wadanne kenan ba na kin ga maka yanzu kiran wadanda suka ce kamar yan kalaban ce wanda suka zage ka umman mu'abban dala da to in ga kan su muka so gaji ba kan ni sai neman labari ba duk mako ka je Kano to in ka mai da su ba su mai da kai ba da nan ba kenan zuri ba garin menene kace ne wadanda mai kace ka hawo fuki ne sani ki mai sani ban da ji ne wanda kace wanda suna so su mai da mutum garin wani abu na manta gwarin gwasoro to gwarin gwasoro idan suka zo kuma ka mai da su su waɗannan da ɗan ƙalaban ce kuma ga da wasu da amai da su din amai da su to sun mai da kai gwarin gwasoron kenan a ai su ce ai ba su ƙalaba su ce ba su abin da ma suka tafi da ma can sadda ma aka yi jami'a tsari kaba a kira su ba sam amma sai suka zama misalin cewa daga nan an yi wawa ne abin da aka yi masa sai suka ce to mun goyi baya suka tafi da aka da wani nan yi rabu da jami'arsa kuma suka bi shi daga baya suka da suka ce can kai mu ma mun ga abin nan da yi ba daidai ba ne to a yi kuma kaza kaza to shi kenan masalam haka ake yi kai ba wai ba har na tunani da to sai sani na da misali wato wai nila sun magana ga duba ne game da abinda kaujiya ku yan siyasa kuke faɗa ga kaga in kana so mai zauna lafiya ka ce sau da yawa yan siyasa kar ka ce ku in ka ce ku to sau zan fallashe ka ya kana jikin wala a'a yan siyasa ai duk kenan hannu din in ka ce ku wato ya ware kansa a shi yawa da siyasa wani sai zan fallashe shi wacce ce ta shi ilimin da na wacce ce ya su ta shi gata ma ɗan siyasa gidan rediyo ne kai ya ɗan siyasa gidan rediyo ne rediyo wanda misalin wato cewa karke kirki yan siyasa ka ce kai ba su iya ba to an ce ba su iya ba an taɓa cewa kaza ka taɓa ganin wanda ko zuke ya taru ya yi mun yadda suke mun yanzu yadda ka kira ni kiri ka turke ni kai zuki yayin haka ya ai da lallashi yake tambaya kamar ba da zuki ya lallashi ni yi wannan to da kace zuki sai ka tuna min da PPA PPA waje daya wanda za ka shiga ka fasa ya dai ka ji ta baki na Allah ka fara kwari waje ka ga wata wala wato maganganu guda biyu nake so a bai kare ba to na abinda nake magana ke da ka gafarce ni ba tun ya saba ne da ku yan siyasa kukan ce wato shi ne batun cewar a siyasa babu gaba babu abokin gaba na dindindin ko a siyasa babu kuma aikwar babu ko ya haka kukan ce to ni ba ta faɗa ba to ni ba ta faɗa ba abokin ba ka yarda ana haka din ba ni ban ta ban yarda ba wato abokin gaban ka a siyasa abokin gaban ka ne a abuda inda ya yi da ya tuwa ta siyasa ya zama su a cikinta ba eh da wadda a taka a gama da wadda kake ciki oh in yana ta da cikin siyasa ta abokin gaba ta ne abokin bambanci ne na ra'ayi kan wani zarafi kawai to za ta kai ya kuke dafa da ɗaji kuku muke dafa ya saboda tun farko a ku abokai ne eh bokai ne saboda afirka ba saboda nkurumu ba ɗari yi muka saba a kanansa muka saba siyasa yaya siyasa a kanansa muka saba e to yanzu kuna nan kuna ɗafa kamar da a yi ababen nkurumu a kun rusa afirka ɗin ku yan jarida tsaba yin nkurumu ya mutu ma mun san ku da ita ku eh amma ku ku rusa afirka ɗin duk wanda suka mana yanzu ba za ba dawo mu hannu ka yadda mai magana PPA yanzu yanzu duk PPA ta gaban ku Najeriya nan da rashin abincin da ake yi da rashin kuɗin da ake ciki da yunwar da ake ciki da wahalar da ake ciki to ai magani a asibiti da wannan kaza da duk wannan wahalar da muke ciki a Najeriya PPA ban za na rako ita ko kuma magana akan rashin albashin ma'aikata da wannan mutane da kaza Allah ya ta ta mun ji ta ko wanne da wanda ba hanyar da yake ya samu abincin kaga ko wacce da ba kaga to sani kaga an kawo mu shirya ko da kai magana kan magana sha'anin arzikin Najeriya da abinci da yadda zamu kawo da yunwa da yadda zamu kuma ma'aikata da albashi da gidaje da magani a asibitoci da karatu da yadda za a yi mutanen masu sana'a su tabbata da yadda za a yi duk misalin cewa kowa ya samu wurin kwana
da kaza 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 mi yadda ma kaza mi maganin wannan mi magana kan wannan maimakon ka zo kana magana abin da aka saba yi kullun to wasu sun ce jami'ar MPN ta gaza wajen samu abinci da sauransu ta lalata arzikin kasa eh to maje wannan amma ka zo kana mai damu wannan kuma suka ce za su haɗu kaza kaza wasu suka ce za su haɗu da wani suna daban su tsara yadda kana gidan jiya MPN din take kana gidan jiya ita PRP kana gidan jiya ko da ban gamu ba yana ganin ka ga an baka da sha'awa in kai kana da buhu goma a ɗakin ka ban da su Shi fa ba. Wato ina son kuma kan batun bitulti da waɗansu yayin jam'iyyu suka yi wa jam'iyyarsu ko su yi wa shugabancin ko su yi wa ita kanta jam'iyya da maganar ɗazu da kai lokacin da muka hira da kai a rediyo da kake zancen cewa saboda ga yadda zamani zama yau yana da wuya ka zaro yar jar takardar nan ka nuna wa mutum a yau bai kwata kwana ba naira kenan to ɗazu kai bayani irin arzikin da Allah ya kasa nan na ƙasa da na sama da na dabbobi da na mutane da sauransu bisa kyakkyawan zato arzikin nan da kai bayanin akwai zai ɗore za a daɗe ana cin gajiyarsa ko da dai mu ma mun cigaba da halayenmu na almubazzaranci da rashin kulawa ina zaton za a daɗe da arzikin nan na ƙwararwa sai yanzu ma ka fara yawa to abin da nake tunani shine in mun koma ta fuskar butulci da aka yi wa shugabancin jam'iyyar PRP ko aka yi wa ita kanta PRP kamar yadda kace akwai waɗansu waɗanda ni 'yan kiɗan ki na jiyo ne akwai waɗanda ni ko 'yan ƙalabance ba da sauransu amma a yadda na sani ina da labarin waɗansu waɗanda ba PRP ta haɗa ku da su ba ni bari kuwa sabon ku da su ya samu asalin daga lokacin da ake nemo ko kuma sun kama da su akwai wanda da sa yadda na ji shakur ku da shi ta kai ga bai da shi za a yi tuwo a gidansa a yi miya a gidansa ka kai mai tuwon ya aiko maka da miya kuma tafiyar nan ta zo ga yadda kuke da shi yau yana kudu kana arewa saboda harkar siyasa ina so ka dubi tambayar nan da zan yi maka fi sabilillahi domin ina hangen abin da zai faru ne watakila nan da shekara biyu ko shekara uku ko ma fiye bisa zaton cewa waɗanda suka shirya a yi wannan shiri ne za su ajiye faifan wannan hira da muke yi shin daga irin abin da kuka lura da shi wanda ya faru shekaru uku nan da suka wuce na tabbata in kun zo tsayar da wakilanku a zaben da za a yi bana za ku yi la'akari da halayya ta mutane irin waɗannan mutanen nan 'yan Najeriya ne ba sabunta su za ka yi ba sai dai inda halin kyautata halayensu ka kyautata nairan nan da kai magana tana nan ba ka tsammanin irin wannan halaye namu suna za su dore to ba komai ta ce wadda kuka yi ba ka sani ba yi wace da kai a duniyar da Allah komai da baraka ka san cikakken tarihin dan adam zuwa karshen sa ai babu shi babu wannan mutumin na sani babu to in kuma ka tace duk ka tace za ka tace tas inda kake so ka zaba ta komai ka tace maka daidai ka gane ko ai sannan ka samu naira ba shi ma wanda ka tace ka saka shi shi ma baya tsammanin naira za ta yi masa abin da ta yi masa firmi lillahi shi ma haka shekarar farko ne da ta biyu sai ba shi kadai ba har na gefe-gefensa da jikinsa su fara zuwa suna canja masa halaye to daga nan zai fara ganin in zaɓa tsakanin inda na baro da inda nake yanzu ka gani ko amma ta cewa ta musaka misalin cewa wani kamata musa wani kamata musa irin yadda aka hargaje mu a can na 1979 amanar rajista cikin gaggawa an gobarin a rufe da a ci zaɓe kyauta barkana a nan Kaduna don kada mu ci ai haka wannan zaɓen babu dama a mana wannan tilas rasamu kuma da inda bamu da rashi a lokacin da zamana da su mana da shugabanni da sauran dokoki da sauran irin wannan kaza duk wannan zaka yi madalla wallahi alhamdu amma wannan baya nufin ya ce maka wato
wane wanki an kwana biyu daya biyu shekara biyu an ga wannan takardar take magana ba za a samu canji wanda ake rigima ba wanda ya jawo muke magana akan cewa ya zami in haka ne mu gyara tsarin mulkin Najeriya wanda in an samu irin wannan shigantaka wato cewa za a yi maganin sa akwai shi a cikin tsarin mulkin amma wanda gari muke mutuncin mutane ya isa ya maganin abin sai gashi bai isa ba to haka ya kamata a zauna a sake duba in haka ne za a wani ƙari wanda zai zama na cewa za a yi haka yanzu gashi waɗanda suna fita da wajen lissa ƙiri ƙiri ana kallon su ba yadda za su yi da su an su kasa samun wanda zai ce ban yadda ba spika kore su kawai kan wasu sake ko su zuje su yi ƙara an ana mu shiga majalisa irin wannan abin misali don kada a yi rigima irin wannan haka ya kamata a zauna a duba don kada a yi faɗa a yi rigima a ta rigima na kira domin akwai masu nema a ta rigima har kasar rikice ba ta komai muku abin da ya dame mu abubuwan da na rana na kawar da yunwa da wahala da yadda za a kawo jin daɗin jama'a baki ɗaya. Mutu amma mana ai ka san halayyar mutanenmu. Yau da wani kamar ni ko kai misali muna da ikon mu tsara wani shiri na yadda za a yi gyare-gyaren da kake gani ya kamata ya tsara mulki. Ba ka tunanin waɗansu daga cikin wanda suke da jinin butulci a jikinsu za su soke wannan abu saboda hangen wata rana suna so su ma su ɗanɗana. Za su soke mana. Ya za a yi gyaran ya samu shiga. Duk galibin mutanen gida zo su ce sun goyi bayan butulci ne. Ai za su bayyana ne. Za su bayyana a kira kasan. Malam Jonsi, dangane da wannan abin da malam ya faɗi, musamman dangane da tacewa ta ɗan takara. Kuma malam zai ce dangane da zaɓen da aka yi na ɗan takarar gwamnan Kano, a wanda aka zaɓi a nan sa bakin zuwo. Wannan ba lai, da yawa yake. Mu muna magana akan don ya rasu lallahi, don girman annabi. Ku dawo akan abin da za a yi wa ƙasar nan maimakon akan wane gona wane kaza gona mai ya ana magana ne kan shugabanci ma shugabanci mai wanda ya yi abubuwan da za a mutanen ƙasar nan to mai to saboda haka wanda in zama shugabanci da za a yi ne a na kyautatawa da kake sa yau mutane za a yi ne faɗi abin da za a yi duk abin da ake yanzu daidai ne ba zan ake cewa shi to ba abin da kuke ganin wato ya kamata a taɓa shi wato ne abin nan ba bari bari sani bari mu ji sani ba kan hanya ne awa dai zamu zo ina haka mu tashi eh to to ba kan hanya kace mun kana so mu magana nemo abinci da gida da tattalin arziki to gashi ana magana dan takarar gwamna wanda na jam'iyyar ku bari mana ai zaba ta inda za a bi ai mun hauri a zabe mana ai lokacin mun hauri a yayan makara ku bari a zabe mana to akwai so ki a saki zaba sabo a bari mu ji a muwa magana ke nan in dai ka ce mu bari a yi zaɓe sannan mai magana ɗan takara gwamna na kuma magana ce ga to ashe in haka ne kuma sai mu ce ku bari kar ku tsaye da ɗan takara sai hukumar zaɓe ta ce ku kawo suna kawai a'a ai ba magana da ake ba abinda ya fi sha'awa mu wato da sunan jam'iyya ko tsari na abinda za a yi mutane wanda kuke da shi manifesto program zaka ba wanda zai abin ba wanda zai abin ka an riga an dauka ba kuma mun tace mun ce ba ma tsamanin zai mana wani ne muka ce ba za ku iya abin nan ba ya kaci ka tsara yadda za a yi mutane su zaɓa an tsara mutane sun zaɓa yanzu haka shekaran jiya wacan mun gama namu na abin nan gongola gobe za a yi na rivers ne ko na lagos ne yi ba za su yi na suna son taɓa su mun ba da oda a ji a ita yi ka gane ko mun yi dokokin mu yadda misalin za a ji a ita yi wala su ɗauka oho ya ci wannan ai ba sani ba amma muna magana ne kan wani wanda an riga an ɗauka to amma da shi gobe ko amince ba me kamar ya mun amince zaɓen nashi shi ko ba ne ne kamar ya amince ba ku amince da zaɓen nashi kun tace shi ne to za su amince ku ji ne mu an tara zaɓen mutum kuma wasu ji ne kuma a nan ku to ka sa albarka a zaɓen wa ni wa a matsayin ka na shugaba ne ba ku san tsarin PRP ba kenan a ku san tsarin PRP a tsarin PRP shugaba baya sa albarka a abin da aka yi a da nace ba ku san tsarin PRP da muke ciki ba kuma ba ku mara sha'awa ma program din na wannan ne ba ku da sha'awa kawai to Allah ya ta wannan ba ku da sha'awa dai ma fara wannan abin da nake cewa naga ba ka san wannan ne ku ne ba ku san ku ne ba ku san kai ne ba ka san a ni yanzu abin da nake so shine sabon mai abin da ya dame mu zalama da cewa ba a son ka ne aka zaɓe shi ba don haka a lokacin ma da za a yi zaɓen don ka nuna ƙiyayyarka ga abin shi ya sa ka tafi Ingila ko a can ɗin kuma tilakar razo na ji Allah ya ce Allah wadan masu harraji su ce
saboda kaza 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 ne haka Allah yake masu haraji ka fi dole ne kici ah kai kake haka ce duk kuma da ni ba kai masu jiwo labarin shari ba ka da sha'awar da misalin yadda za a so ta kasa sai dai da za a zabo sabo ko ba zabe ba sai da za a zubi PPA ko a wani kaza sha'awar ku kenan zancan wofi dai ga wani wanda na sani a lokacin da kuke taron ku inda aka tsayar da kai takarar shugaban kasa la gas mala kai wata magana inda kace duk wanda ya furta cewar yana kaunar wani mukami to zai fita daga jam'iyyar PRP a wannan lokacin to sai muka ji cewar ba da wani kake ba da sabu bakin zuwa ne domin ka ji kishin kishin yana da sha'awar takarar mukamin gwamna alhali jama'an Kano sun fi son shi kai baka son shi an ce kai ka ambata cewar ka bi bukatan mai ilimi har aka yi ta hasashen waɗansu abubuwa su tun daga ka ina fata in da sharri nake yi to in da sharri kake to bi zai kawai wani abin ba sharri kake ba da ainihin gaskiya a sharri kake domin ko wannan ma aure na misalin cewa bai kai ga wanda za a zo ana zuruto ba jam'iyya amma ta tare ta zaɓi kare in dai ainihin ce mutane ne suka zaɓe su ku ji tunkutun biyu su zai ne suka zaɓe su ku tara waɗannan mutane suka tare na Kano sai baki ɗaya su su zai ne suka zaɓe su ba sha wannan na kai ku za ku tara ku zaɓe su wannan kai kenan sai a ce kamar su surimi da suke butulci ya sun yi daidai sun yi daidai ku shigo fi alim mana ku mu wani butulci a ku gyara ka daina ni barin aiki ne yi ni barin aiki ne yi na kike na su da iya ku bari wannan kwa iya kai barin kai ka bar aiki mana kai kafa jam'iyya ka shigo jam'iyya su gani kaya ba ya rubuta sun rubutawa wayan da bai samu abinci ba magana ni ba ba da sai da fitman da abinci wani ta tafan da ka rubuta wal ai ba rubuta da tafan a lokacin nan na'am san ba rubuta ba daga ne sai ba su da sai matata guda daya sai yarinya na bar maro na principal na zauna muka zauna muka zauna gidan babu kwara kafa muke kwana har su muka zo yau saboda muna da imani cewa Allah zai iko sa ku gudu yayi wala ai zama ne ya canza je to Allah bai canja ba to Allah bai canja ba Allah ku bari ni in za ku bari magana abinci da gyaran kasa ku bari in ku za ku magana sabo da rimi ku ku tai babbar rumbu wannan mallam kana son to muje na gaba kai sani muje sani mallam kana da labarin cewa sani muje sani sani muje da Allah magana ta da mun ba kace ba kace magana ta ba ta wuce ta PPA kuma dai ki a walwala ya kira ka ya gidan ka kenan ba haka bane to haka ne mallam duk tabarki da yin ai ba tabarki ana so a tafi a nemo mallam kuma a tsara arzikin kasa ga Allah ta wala haka ne ma baka ne ma ai ga ta wala to mu shiga turanci dan namu tafi ba turanci ba hausa ne ah dan muna da muna da wani ba zariya to kar ka yi dawa tambaya da yake kawai zan yi ishin na ji na hama na karanta a jarida wanda ko ishin ji ansa cewa ma'aikatan gwamnatin jihar Kano za su yi yajin aiki lalafa makon gobe lalafa ko makon gobe ne ko kuma daga makon gobe ne lalafa Allah kuwa na'am ni ban ji ba eh to gashi yanzu ai na sanar da kai to a cikin dalilan da aka ce sun bayar akwai magana ta kyautatawa game da sha'anin aiki da albashi da sauransu ni a guri na nake ganin dalilin da suka bayar din mai rauni ne na'am ko kuma ko da yana da ƙarfi ba a wasalce shi ba gyara shi ba ban sani ba shin a tarihin da ka sani na ƙasar nan musamman a jihohi tun ma lokacin muna jihohi uku an taɓa samun irin wannan ma'aikata na gwamnati su gungu misali su ce ba za su yi yajin aiki ba za su yi aiki ba saboda wani abu irin wannan a ya samu an yi babban railway workers union wanda ke halin cewa na Najeriya wanda ke halin cewa ya matsayi da aikin Najeriya kaf akan albashi da albashi da wurin kwana da allowance da ba a bai magadi a rufin ba a to sai su tun daga Lagos zuwa Kano ba a canjawa suka ce suka nemi a canja a Ilori da Mina da Kaduna sannan a Jikano ba ka ki ga ce musu yadda ba sannan suka kara musu albashi sannan kuma sulun kudi shi ne kwano nema kuma suka nemi wurin kwana in sun zo kamar su sauka a Kaduna to kafin jirgin Kano ya dawo to ba kawai sai su kwana a station ba
su kwana a daki a samu daki wanda kaza kaza sun yi strike kan wannan nan ta samu kwarai kuwa kuma an yi na nurses union a Lagos shi kuma wanda ya dan barku kadan akai shi akai a Enugu akai wajen Benin da sauransu sun taɓa yin wannan shi kuma akwai wani a ga ta malam anan wato lokacin da aka kafa gwamnatin jihar Kano da ta Kaduna wanda suke da sunan jam'iyyar PRC aka kafa su nasu nata ne ka ce kayi wa Allah godiya kuma kana fata yan jam'iyya su ma su godiya domin waɗannan jihohi guda biyu da aka ba ku gwaji ne a gani in za ku iya tafiya ta ya taho yau har ta kai ga wato jam'iyyar kanta a yanzu a yadda je na sani ta yi watsi da waɗannan gwamnatoci ta ce ba nata ba ne su suna ikirarin cewa su gwamnatocin PRP ne abokan adawa jam'iyyar PRP suna goranta mata akan waɗannan gwamnatoci nata guda biyu waɗanda ta tsinewa kuma na tabbata a yakin neman zaɓen da za a yi bana wannan yana daga cikin abubuwan da za a yi wa PRP goyi a kai da ko shi ka babu za ka kare ta ga wawa na bakin kirke ba wawan bakin kirki sai yi wannan zancen amma misali mai hankali ba zai ba da har yanzu muna tare da su to sai ba mu da magana amma daga ran da suka yi jami'a ta waye muka ce ba mu yadda ba muka rabu da su kowa ya san saboda sun kiyo abin da jami'a take so ne kowa ya yi wannan saboda haka misali duk mai hankali wato ya san mun kore su saboda sun kiyo jami'a abin da ta ce a yi mata ne da haka mun rabu da su sam amma dai gwamnatocin suna na aida sunan na PRP ne a unjuwa a yadda kuka zama ka a tsarin mulki wani tsarin mulki ka ji wani zance yau dan an zo an kawo tuwo an cinye ka ce kwano na wani kwanon banza an cinye tuwo domin kwano na wani ban ci komai a ciki ba shi za a magana ka da ta shekaran jiya ta bani sha'awa a yi da shi shi shagari zille wato da su abin nan su bello mai tama suka yi sai su rutu da su aminu sai na wuce wuce gare su rutun banza da wofi ije ni ba ni ne shugaban jami'a ba ni shugaban kasa ne wani wani takardu ni ba ni za ku kawo ba ka gane ko saboda ka kaga misalin wato peace billahi gaskiya ya kamata misalin cewa kada su kai masa wannan magana mai hada shugaban kasa da takardar rigimar jami'a a jiha dan kawai aminu da su abin nan sun kaza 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 irin wannan ce an sai ta a yi da kai president ne na kasa kuma dan PRP ne kai wannan ba magana bace tilla ka kare shugaban kasa ta wajen wannan kace yana da gaskiya shi saboda haka anan kana son a kare PRP daga zargin cewa gwamnatocin Kaduna da Kano na ba na ta bane da wanda ka ka ci mata ka ce ta so shin ta mata ta fita ta ka bar mata har bargon har me har dune dan da kuka haifa duk wani dai ba ku haifa dan kowa ba gwamnati wani gwamnati ai ba ku ai gwamnati shine matar ba gwamnati shine matar kace shi kenan ta kike zuwa bana bane idan a kore ta gaskiya ba mu da ko da ke lokacin ma ya kare kai ba tambayar ta fita kare ai shi ne ta kare ba amma dai abinda da nake neman ce na taba jin wani yana faɗi ita ƙarshe kenan ina kullun sai ga na taba ji to faɗi wani yana ce game da tawayan da gwamnati nan suka yi maka ne sai aka ce ai abinda kai ne kai kanka na'am kamar da aka nada na gwamna a kamar alal misali lokacin da kai aka kafa NPN kuma da kai aka zartar da wasu abubuwa daga